magana ba ka cin abin da ya sake da saurin kai kamar arnan da ne iye ba na son abin da kake maka bannin kuce da yaran nan mana ina ruwanka da ni a'a kuna hannu ba Allah ina zaki je da shi ba ka ci ne ina miki magana ina ji zan tafi ne da dana kafin ki tsallaka ki wuce ki shiga cikin motar ki sai kin ban amsan tambayar da nake miki Umar dan girman Allah ka bannin tafi ba na so dallan mu samu ke kin san ko ni waye kike ture ni ke kin manta waye ni bawan Allah ya kake dukan mace bai kamata a ce ka zo ka same ta kana dukanta haka ba ko da karamar yarinya ce ba za ka dinga mata wannan dukan ba haba kai kuma wa daga ina haka kawai wani tsautsayi ne kai ka zo ka rike min hannu ni ba kowa bane ba kuma dan kowa bane amma bai kamata ka zo kana dukan mace ba ka san cewa ba zan bari ba ko da karamar yarinya ce ba zan bari ka mata wannan dukan da kake ma wannan matar ba Allah shi shigi dan Audu ya haƙuri kai Allah shi ya haƙuri rin gaya ma wani abu ɗaya da baka sani ba daga yau irin rana irin ta yau baka san kowaye ni ba kar ka ƙara irin wannan kuskura wai waye ya tsaya ma a nan garin ko kuma a nan jihar uban waye ya tsaya ma har za ka rike min hannun nan kai ka san hannun nan mutane nawa ya rona na kar ka ƙara haka kana ji in ba haka ba kar ka gwada ita mace ce ka fi ƙarfinta kai Stay calm. Please, stay focused. I can't stay focused, doctor. Idan ya mutu fa, ta ina zan fara? Amma ka sani za a kama ko? Look, Hajiya, ba mutuwa ya ba. Kawai is unconscious. Mana duba shi, na yi masa treatment, kuma insha Allah you will be alright. Ka yi min alƙawari zai tashi. Hajiya Safiya, ya kamata ki san cewa ni ne fa doctor ɗinku. Ba zan faɗa miki ƙarya ko kuma na faɗa miki abin da zai zamto miki damuwa ba. Kawai insha Allah ina iyakacin ƙoƙari zai samu lafiya. Doctor, zan iya shiga an gan shi yanzu? No, ba za ki iya ganin shi yanzu ba. Saboda yanayin halin da yake ciki kuma ba na son wani hayaniya ya kasance kusa da shi. So za ki iya komawa ko da zuwa anjima kikan iya dawowa. Ko zan kira ki a waya. Shi kenan doctor. Bari in tashi in je Sadiq na mota an kai shi gida in shirya amma please doctor. Immediately yana tashi ka kira ni a waya zan dawo. Ba da wa shi kenan insha Allah I'll give you a call. Allah ya nan babba ne ya ne mutum ina ka shiga ne zauna mana ni ban ci na zama ba
kwata-kwata ni ban Ya cika zama ba. ya na ganka haka cikin sauri kamar wani abu ya faru da Bengis. A this night muna kokarin mu koma gida. Sannan kai tukunan kake zuwa wannan dandalin? Gaskiya ba lafiya. Kawai a takaice ba lafiya. Abin da yake faruwa, Kabir tun safe duk inda yake zuwa ba inda ban je na neme sa ba ban gansa ba. Subhanallah. Ba inda ban duba ba ban gansa ba. Shi yasa na ce bari in sauri in zo dandali in same ku, ta iya yiwa in samu wani labari a bakin ku. Allah ya bayyana shi. Har hankali na ya tashi. Ka san duniyar nan ta ta lalace fa yanzu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amin alaikum assalam. Sannu da huta. Abinci ne daman na ce bari in kawo miki saboda na san halin da kike ciki, na san yanzu haka tun safe baki ci abinci ba mama. Allah sarki. Kamar ka sani. Wato mama, halin nan da muke ciki abin ya ɗaga min hankali saboda babu inda ban shiga neman Kabiru ba. Duk inda na san zan same shi, duk inda na san yana zuwa, wallahi na je amma ba ɗuriyarsa. Allah sarki Ahmed. Ka kake damun kanka? Kana damun kanka a yawon neman wannan yaro. Ka bar shi ya ga yawon banzan shi. Duk inda ya shiga dole zai dawo gida. Kana wahalar da kanka ne kawai Ahmed. Ba haka bane mama. Dole ne mu tashi tsaye mu san halin da Kabiru yake ciki. Ni yanzu da kana na fita zan je gurin 'yan sanda in yi report ba a gan shi ba. Sannan kuma gobe zan bi asibitoci ɗaya bayan ɗaya in duba ko wani abu ne ya faru da shi yana asibiti ba mu sani. Na gode, Allah ya bayyana shi. Na gode da abincin da ka kawo mini. Ka san tun da rana da nake zaune wallahi ban ci komai ba. Sai yanzu abincin da ka kawo mini, Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Ni yanzu in koma. Babu dai wani abu ko? Bari in baki dan wani abu ko da dai ban dawo ba na san za a iya sayan wani abu da shi gashi. Allah sarki. Ahmed kenan. Na gode. Allah ya saka da alheri. Ahmed dan kirki. Dan albarka. Ga tausayi. Ubangiji Allah ya buɗa. Amin, kake da mu Allah zai bayyana. Kirki. Na ma ce wannan ɗan rana ne ba wancan ba. Na gode maka. Ubangiji Allah ya buɗe, Allah ya saka maka da alheri. Tun jiya nake sintiri a kanka. Gashi ban san sunanka ba. Fata na da addu'a na Allah Ubangiji ya baka lafiya. Ba na son wani abu ya same ka wallahi. Hello. My friend ya kike? Ina dan fita amma zan dawo insha Allah. Nan ba da dadewa ba.
Assalamu alaikum. Mama kina shara? Ina wuni, mama? Daman cefane ne. Ni muka yi sai muka ce bari mu kawo muku saboda kar yamma ta yi kuma a yi daren abinci. Allah sarki. Ina gode. Allah ya saka muku da Amin. Amin. Allah ya huda. Amin. Amin. Amin mama. Amin mama. To mu bari mu zo mu koma. Daman ni ina gani mama. Amin. Shi kuma zai je dan yi buga-bugan sa da ko ne dai ko ma me samu dai in dai halak ne za a yi in Allah ya yarda. Amin mama. Amin. Amin mama. Mama amin mama. Amin mama. Amin. Amin mama. Ke na hana ni kuka ni da kuɗi na ba Anas. Awal babu ruwanka wallahi sai ka biya ni kuɗi na. Ba zan hana ka kai kanin bangis amma don Allah ba na son ni ba zan yi faɗa da shi ba, shi Anas ya san ba zan yi faɗa da shi ba, amma ya sani cewa ni sai ya biya ni kuɗi na. Awal ba ruwanka, ina dai kuɗi ne na ci ba zan ba da kuɗin ba. Idan akwai abin da zai iya yi ya yi, amma kuɗi na ci ba zan bayar da su ba. A'a Anas, abokina don Allah ka biya shi kuɗinsa. Ka san kuɗinsa ne ba na kai. Awwal na ce na ci kuma na ci banza bayan da kuma ya tsaye ni. Bari baka ci banza ba sai kuma ka biya ni kuɗi na, dan ba wai tsoron ka nake ji ba. Ya zan taimake ka kaman irin wannan abun ba ruwan ka Awwal. Wallahi sai ka biya ni kuɗi na, dan baka sanya ake nake nemowa ba. Wallahi sai ka biya ni kuɗi na, ni ba zan yi fada da kai ba, amma sai ka biya ni kuɗi na. Aka ce da Awal bashi ni ba zan yi rijima da shi ba, amma ka biya mai. Anas ke dace ba ni ka shaƙe ba a musulunci yace ne saka musu abin da yasa ba zan kulle ka ba abokantaka. ba ruwanka, kai kuma za ga abin da zan maka yanzu nan a nan gurin.